أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. a zamanmu na yau kamar yadda muka alkawarta za mu yi magana ne akan yaushe ya kamata in aurar da 'yata. Ɗana yaushe ya kamata in ba shi dama ya yi aure, duk da yake shi ɗa ba magana a ba shi dama ba ne. Idan yaro ya tashi daga yarinta ya balaga matuƙar ya mallaki hankalin kan shi, to shi wannan yana da damar ya yi aure, duk da yake yana da kyau ya zama da shawarar ta iyayen shi zai yi auren. Ya ce mace ake cewa sai da izinin waliyinta. Waliyin kuma zai kasance uba ne ko kuma uba kaka na ɓangaren uba. To ita ya mace ko kuma shi namiji, abinda koyarwa addinin musulunci ta fi so take nunawa a riwayoyi na addinin musulunci shine an fi son a yi aure a daidai lokacin da suke farkon tasawa, ba shekaru sun yawa sosai ba. Alal misali, akwai ruwaya daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inda yake cewa ayyuma shababin tazawwaja fi hadathati sinnihi ajja shaitan waila asama aw asima minni thulusa dinihi falyattaqillaha fi thulusil baqi. Duk lokacin da aka samu matashi yayi aure, shaidan zai yi ihu, zai kururuwa, ce ka wannan ya gama da ni, yanzu gashi yana matashi a daidai lokacin da zan iya karkatar da shi ya je ya rika aikatan da bai dace, abin da bai dace ba, gashi yayi aure. Duk lokacin da yake da wata bukata zai je wajen matar shi. Wannan ruwayar tana nuna cewa yaro ya yi aure a farkon lokacin da ya cancanci ya yi auren, amma da sharaɗi. Akwai ruwaya daga ahlul baiti alaihi salam wacce take nuna cewa ba kuma ƙananan shekaru da yawa ba, a daidai irin lokacin da ya san yanda zai iya fahimtar juna tsakanin shi da mace. Saboda fahimtar juna tsakanin namiji da mace wani abu ne mai ɗan wahala, mai wahala, musamman idan ba a samu waɗanda za su rika nuna musu ya kamata ba. Ana samun matsala sosai, saboda lokacin da aka ce yaro yana matashi an mishi aure da ƙananan shekaru, ita ma ga ta yarinya aka yi aure da ƙananan shekaru, to idan ba a kai zuciya nesa ba za a rika samun saɓani, amma kuma saɓanin zai iya yawa sosai. Amma idan ya zamo sun kai auren kuma sun mallaki hankalin kansu, to irin samun jituwa da danƙon zumunci da ake samu tsakanin ma'aura matasa ya bambanta tsakanin manya. Za ka ga sun tashi suna ganin kansu a matsayin kamar 'yan uwa saboda irin shakuwar da suka yi. Shi yasa ma za ka ga a ruwaya wacce aka ruwaito daga Imam Sadiq alaihi salam, wani ya tambaye shi akan magana aurar da ƙananan yara, yaro ƙarami a bashi damar ya yi aure. Shi wannan wanda ya tambayi Imam Sadiq alaihi salam sai ya ce da shi, inna nuzawwiju subyanana wa hum sigar. Yace muna aurar da 'ya'yanmu suna ƙanana. Na'am, akwai wannan a duniyar Larabawa har a yanzu a waɗansu ƙasashe, musamman a duniyar mabiya mazhab Ahlul Bait alaihi salam, a waɗansu ƙasashen musamman na Larabawa. Za ka ga matashi yana shekara 18, wani 20, 21 da 2 sai ka ga an mishi aure. Wannan suna da wannan al'ada. Haka 'ya mace, za ka ga 'ya mace shekara 14, 15 an mata aure. Har yanzu akwai waɗanda suke da irin wannan al'adar. To shi anan da ya tambayi, ya gaya ma imami ma'asumi cewa suna aurar da yaransu suna ƙanana, sai imam ya ce da shi, fa ajabahu alaihi salam, Imam Sadiq alaihi salam sai ya bashi amsa, ya ce iza tazawwaju wa hum sigarun lam yakadu yata'allafu. Ya ce idan ya zamo yara suna ƙanana sosai za a yi musu aure, a ce sun samu fahimtar juna tsakaninsu da macen yana da ɗan wahala. To kaga wannan yana so nuna cewa riwayar ko ruwayoyin da suke nuna in za a aurar da yaro ko in za a ba yaro dama ya aure, to a yi auren yana da ƙananan shekaru, to ruwaya suna nuna cewa ba wai kuma ƙananan shekaru ƙasa sosai ba, a'a ya kai ma yanzu ya san ta yaya zai samu danƙon zumunci tsakanin shi da matar da zai aura. Kamar yadda na faɗa cewa idan matashi yana son mace tana son shi, suka shaƙu da soyayyar juna, to irin wannan za ka ga sukan mai da kansu a matsayin kamar 'yan uwan juna ne. Wannan ruwaya dai da muka karanta tana nuna cewa aure ana son shi a yi shi kan lokaci ga ɗa namiji, kuma in Allah ya yarda za mu kawo ruwaya da take magana kan auren
aurar da ya mace. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.